أعوذ بالله سميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم. Yau ga babban sirri na neman aiki na gwamnati ko kuma kowane irin aiki ne da yardan Allah. Ina masu neman aikin gwamnati, ina masu neman takara na siyasa ko kuma wani matsayi, ina mai neman kowane irin aiki ne ko kwangila ko wani aiki dai nau'i insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Idan aka jarraba wannan sirri na alam tara kaifa tare da wannan hatimi za a dace cikin ikon Allah. Domin wannan sirri mujarrabun ne kuma sahihun, wanda an jima ana yin sa kuma ana dacewa da yardan Allah. Da haka ku daure ku jarraba wannan sirri na alam tara kaifa wanda ba shi da wahala. Kamar yadda za mu muku bayaninsa insha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ana rubuta alam tara kaifa ne ƙafa 3 tare da wannan hatimi ƙafa 1. A cikin hatimin ne za ku ga inda aka buɗe aka sa sunan abin da kake nema. To a wannan wuri ɗin za ka rubuta irin matsayin da kake nema. Idan ka rubuta a cikin wannan wurin, yadda ake amfani da wannan ga dai kun ga hoton tsamiya da hoton nono da kuma kaucin rimi. To wannan su ne mahaɗi na wannan hatimi. Yanda ake haɗa wannan kuwa shi ne asirin neman aiki. Wanda yake neman aiki ko kansila ko ciyaman ko ɗan majalisa ko kwangila ko kuma aikin gwamnati da ma sauransu. Yadda zai haɗa wannan sirri shi ne, zai rubuta alam tara kaifa ƙafa 3 tare da wannan hatimi ƙafa 1 tak. Sai a wanke da nono, nonon kuma kowane kala ne za ka iya wankewa da shi. Sai ka samo garin kaucin tsamiya, sai ka zuba a cikin wannan nono ɗin. Sai ka ƙara samo garin kaucin rimi, sai ka ƙara zubawa a cikin wannan nono ɗin. Idan ka yi haka sai ka sha. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala za a dace da yardan Allah. Zan ƙara nanata muku yadda ake amfani da wannan sirri ɗin. Za ka rubuta alam tara kaifa kamar yadda daga alam tara kaifa ma an riga da an rubuta shi a sama. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alaihim ɗayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijjin faj'alahum ka'asfin ma'kul. Haka za ka rubuta wannan alam tara kaifa ɗin ƙafa 3. Sai wannan hatimi ƙafa 1. Sai ka sa sunan abin da kake nema ga inda aka buɗa inda aka rubuta sunan abin da kake nema. Sai ka samu nono kowane iri ne ka wanke wannan rubutu ɗin da shi. Sai ka samu garin kaucin tsamiya ka sa a ciki da garin kaucin rimi sai ka sha. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala za a dace da yardan Allah. Ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahimin. Ya malikal mulki tutul mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. A koda yaushe mukan sanar da al'umma cewa a riƙa dagewa da karanta falaki da nasi shi ma dafa'i ne na musamman. Falaki da nasi a ringa dagewa da karanta shi ma dafa'i ne na musamman da kuma hasbunallahu wa ni'mal wakil bayan kowane sallan isha'i. Insha Allahu subhanahu wa ta'ala za a dace da yardan Allah. Allah ka mana rawan cuta, Allah ka sa mu a dace alfarman fiyen halitta. Ya hayyu ya qayyum ya arhamar rahim. Kasancewar danna kan subscriber da kuma kan ƙararrawa shine zai baku daman ganin sabbin bidiyo da zaran mun daura. A wannan channel namu mai albarka mai suna Waraka TV domin kawo muku ingantattun maganin gargajiya.
Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya mana jagora.